kukanmu rayuwa na. Zuciyata za ta buga kullum sai ne in ta kuka, abin na firgita ni in na ji yana ta kuka. Laifin manyanmu ne ko sarakai ko da muna da kaka, kullum kunci a rai ga al'umma suna ta kuka. Ba anya ba ruwan sha talaka yana kuka, mu koma ga ilahu domin shi ne zai ji kukanmu. Ku inda ka fito daga gida ba daɗi a ranka, zuciyarka tana ta saka ko kwanto da an hango ka. Za a ga kana buƙatar ruwa da jini in aka kai ka asibiti, na buƙatar kula makarantu ba ni shakka. Talakawa gajiyayyu marayu duka muna da kuka, Allahu ka dube mu ka sa manyanmu su ji kukanmu. A wanga batu da zan yi ba zan zare kaina ciki ba, ba zan bar shugabanni iyaye yara ma ciki ba, har ma da ma'aikata malamai makaranta duk mu duba. Inda a samu zauna kara fito ba da'a mu duba, babu cutar dan uwa sai mu taimaki juna babu gaba, sai mu zauna lafiya a kasar mu a garin mu. Rayuwa na kara bani abin tausayi in na kalli kowa, in na kalli ma'auratan mu na da sam ba su kowa, kuma auren haɗi ne aka yi musu ba su faɗa da kowa. Sun zauna lafiya a tsakani babu batu na rowa, shekaru 60 suna tare ga dangi ‘ya'ya da kowa, kuma auren haɗi ne babu gyara sai zaman lafiya. A yanzu samari ‘yan mata da ƙarya, wai sai dai mai kuɗi ko mai mota talaka da ƙarya, kuma za ka ga sun haɗu ne akan hanya da kanan soyayya. Sai zance da kalamai da san aure ko mata yaya, daga nan an daura aure wata tara har sun haifi ɗiya. Da ya ce kishiya sai faɗa da miji har ma da kisa. Wallahi na kira ga iyaye na mu ƙara lura, mu kula haƙƙin da Allah ya ba mu na ƴaƴa banda gyara. In yawon ta zubar shaye-shaye mu daina banda kwara, mu tashi mu nemi na kanmu kar mu tsaya ko kwashe shara. Ya Allah kan iya mana kar mu tsaya a cikin azara. Usman Ziken waga zawa cikin na bar ku lafiya rayuwa.